Mu ne. Wannan mu ce ta faɗo jiya kuma muka zo muka tafi buga ba buɗe shi ne yanzu muka dawo ko ba ka ba Ballin mu muna yi ta faɗa miki ka dauko mana. Wace dama ku ne ballin ku ta faɗo? Mu ne wallahi mu ne. Alhamdulillah dama ina neman ku. Na kuma ji daɗin ganin ku. Domin wannan ball ɗin da kuke ganin da ta shiga cikin gidana ba karama asara. What? Asara. Ƙwarai kuwa. Ɗin nan da ta shiga cikin gida. na'am Mahaifiyata tana kwance. Sai dai ka ji ki. Shit! Ballin? Akan ta yanzu haka tana asibiti. Ballin? Ball ɗin da ta tashi kuma ta tsallaka ba sai falo na. Nan ma ta dai ta samu plasma ita ka jara. What? Ta tsaya nan ba. Daga nan kuma ta tsallaka ta tafi. Ita ballin. Uwar ɗaki na ta samu yaro na. Na kai awa 2 ina da rasa yaron nan bacci baya da lafiya. Sai ta samu yaron nan. Sai gaba da shi. Daga nan ma kuma ta fito da ta tsallaka windo na. Ta je ta bude kofar kicin. Na yi jan miya sai ta ci kaji 7. Zubaida. Ita dai ka gane kenan. wanda kaji Kajin da ka kawo jiya ka ce a yi maka miya. Jan miya. Shine suka zo suka bugo bol. Sai dai ka ji kai la ila kai kun san mata tarka Wannan ne wallahi wannan wallahi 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 sai ko